ta rika shi. Jarumar Rahama Sadau ta yi rawar da ta janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Fati Washa ta je yawon bude ido a ƙasar Masar. A wani guntun bidiyo da muka ci karo da shi a kafafen sada zumunta yana yawo, mun ga jarumar fina-finan Hausa wato Rahama Sadau ta saka matsatsin kaya ma'ana na sport na wasanni da ake a ƙasar waje. Tana yin wata rawa wanda bai dace a ce irin musulma ta yi wannan rawar ba. Duk da jarumar ba ita ce ta wallafa wani bidiyo a shafinta na Instagram ba, sai dai mun ga wani shafi mai suna Duniyar Manyan Yara sun wallafa bidiyon tare da yin wani ɗan gajeren bayani kamar haka. Dama haka Rahama Sadau ta iya tweaking? Suka ƙarshe maganarsa da dariya. Bayan wallafa wannan bidiyo da yin wannan ɗan gajeren bayani, sai mutane da dama suka tofa albarkacin bakinsu akan wannan bidiyo na Rahama Sadau. Mutanen da suka tofa albarkacin bakinsu akan wannan bidiyo na Rahama Sadau sun haɗa da Hanas Yakubu ya ce, wallahi ba a higa tsakanin Allah da bawansa, amma ina mai tabbatar muku Rahama Sadau tana cikin matan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai gansu ba amma 'yan wuta ne. To Rahama tana cikin su matukar bata tuba ba, kuma wallahi in ka ga Rahama a aljanna to bayan an saka ta a jahannama ne aka dawo da ita. Allah ya shirye da mu. Hamis Collection ya ce, na roba ne wallahi, a cuci maza kawai, ina za ki samu wannan tab? Ni da na ga naki kamar fensil. Ya ƙarshe maganarsa da dariya. Nafisa Shekaru ta ce, kuma masu yaɗa alfasha wallahi ku ji tsoron Allah. Mato Zayyan ya ce, shi yasa ba za ta iya aure ba, ashe tana rabawa kenan. Ya ƙarshe maganarsa da murmushi. Masa'ur Manawa ya ce, muna na bamu manta ba, a sanadiyar fitsararki aka gaya wa Annabi magana. Jibado ya ce, Allah ya kare shirye da mu gaba ɗaya, but wannan bidiyon ba abun fastin bane. Private live mata inta ne gaskiya. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku akan wannan bidiyo na Rahama Sadau. Jarumar fina-finan Hausa Fati Washa ta je yawon buɗe ido a ƙasar Masar. Fitacciyar jaruma Fatima Abdullahi Washa ta je ƙasar Masar a makon nan domin hutu tare da yawon buɗe ido. Jarumar ta wallafa wasu hotuna da ta ɗauka a can, inda aka ganta a ɗakin hotel ɗin da ta sauka da kuma wuraren tarihi. A wuraren da Fati Washa ta je Sharm El Sheikh, wani birni ne inda ake zuwa yawon buɗe ido. Birnin a bakin ruwa yake a tsakiyar hamadar tsibirin Sinai da tekun Maliya. A wannan gari akwai wuraren zuwa kallo sosai, musamman rairayi a bakin ruwa da gidajen cin abinci da kuma babban lambun Ras Muhammad National Park inda ake zuwa miƙe kafa da kuma kurmi. Bugu da ƙari, Washa ta je garin Giza wanda ke gabar kogin Nile daga yamma kusa da Alƙahira wato birnin ƙasar Masar. Babban wurin zuwa garin shine tsaunin Giza, inda akwai kayan kallo irin shirga-shirgan dalar kaburburan sarakunan fir'aunoni na Masar ta ɗauri da shugabannin addini da manyan jami'an hukuma. An gina fitattun dalar a ƙarni na 26 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Dalar mafi girma ita ce wadda kabarin sarkin Kufu yake ciki. Duk da ba wannan ne karo na farko ba da Washa ta je ƙasar waje, domin kuwa har Ingila da Faransa da Dubai da Saudiya ta je a shekarun baya. Wasu fitattun jaruman Kanuri mata da suka je yawon buɗe ido a baya a ƙasar Masar sun haɗa da Ummi Zizi, Rahama Sadau da kuma Nafisat Abdullahi. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku akan wannan shiri. Mun gode da sauraron wannan shirin. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.